Munifat, har kin iso? Ya aka kai ji isowa ta bayan a hankali na taho, kuma ya aka ka san ni ce bayan na san idanunka ba sa gani. Munifat kenan. Mutane biyu ne ke mutuwa kullum a duniya, wanda idan ya mutu, mutane ke murnan mutuwarsa, da kuma wanda mutuwarsa ke sa mutane baƙin ciki. Hakanan kuma, mutane biyu ke haifa kullum a duniya, da wanda zai zo da alkhairi, hakanan kuma da wanda zai gallabawa al'ummarsa. Sannan kuma abinci biyu kowa ke ci a duniya, ko ka ci da halal naka, ko kuma ka ci da haram. Ita ma zuciya abu biyu take riƙewa, abin da yake sa ta farin ciki da kuma abin da yake sa ta baƙin ciki. A ƙarƙashin wannan, ba na buƙatan jin motsinki don sanin kina kusa, don gane kamanninki. Munifat, ba na buƙatan idanu. Duk nisan da zaki yi, ba za ki taɓa gushewa ganin zuciyata ba. Inna lillahi. Munifat? Lafiya kuwa? Lafiya kalau yaya, kaina ne yake dan min ciwo. Mu je chemist. A'a, ba sai mun je chemist ba. Ba sosai bane ciwon kan. Zan je daki sai in sha magani. Aike za ki fara shiga, saboda ke ɗin mace ce. Hakina ne a koda yaushe na saka ki a gaba, saboda na kula da bayanki da kuma gabanki. A'a dai, ai duk inda aka ce namiji ana nufin jagora, kuma duk inda aka san namiji a gaba aka san shi ba a baya ba. Kuma da kake maganar don ka kula da gaba da bayana, ta yaya za ka kula da gabana bayan ka ta sani a gaba? Idan na saka ki a gaba, ko da idanuwana suna ƙasa, so ina ganin duk wani abin da kan iya cutar da ki. Hakanan kuma kunnuwana suna iya jiyo min duk wani motsi daga gefen hagunki har izuwa damanki. Shi kuma hankalina zan ba da shi ne da duk wani abin da ke zuwa ta gabanki. Bar maganan baya, nan na gama da shi da yardar Allah. Idan kina tare da ni, ki ɗauka kina tare da rundunar Amurka, domin ni ɗin tsayayyen ba da kare ne. To abin da zai zo ta sama nafa, me ka tanadar mishi? Kwakwalwa ta kurar karfe ce, don ko makami mai linzami aka yi ko kanki zan iya kama. Munif, ina ƙaunar ka, ba zan taɓa yadda na rasa ka ba, saboda kana saka ni cikin farin ciki. Malam lafiya ka san abincin da kake ta kallo na? Ah, ba komai. Kawai fiskar ki nake so in ta gani. Za ka fara ko? To ba yanzu ba, ka ci abincinka. Yawwa, Mubinat. Dama ko wasu tambayoyi guda biyu da nake son miki. To, ina jin ka. Alƙawari da amana. Ki min bayani a kansu. Alƙawari da amana kuma ai dukkaninsu da wani ne.
Ban ji abin da yake faɗa ba. Alƙawari da amana dukkaninsu abubuwa ne masu girman gaske. Duk wanda Allah ya ba arzikin sauke su, to tabbas ya cika mumini. Wanda ya saba hakan kuma Yana ɗaya daga cikin munafukai. Faɗar ma'aiki ce, ba ta Mubinat ba. shikenan, ci abinci mu binat. Tara ruwa ya ja tunga, ni ma kuma na ja. Aƙilu Germany da shi da sike sun mara mas baya, abin kaito da abin haushi. Na yi yunkurin zan afka musu, yaya kawai na tuna da wasiyarka. Tunanin za ka dawo garan shi ne ya raya ni. A ƙoƙarin ka dawo izuwa garan, na aika Ustaz Yusuf Barzau. Yaya, ina son haɗuwa da kai domin na taimaka ma ayyukanka. Hanyar wudil na ya da zango, amma ina shiga cikin gari domin zabarin kifi na 'yar gidan Ustaz Yusuf. Kin ga kuma ya ce min yanzu nan za mu kalle su sun shawo kwana sun karaso. To ba ce maka nan da minti 5 din ba, duka yaushe minti 5 kuma yayi. Haba, ai ni ba na so an ga an wahalartar min da ke shi yasa. Ya aka ni ya labari. Ai wannan abokin nawa da nake gaya miki, zan nuna miki shi wani mutumin kirki ne, ɗan garinku ne. To ai kama ga sunan sun zo. To mu karasa wajen nasu mana ko? Munifat. Wannan shine abokina Munif, kuma shi ma mutumin kirki ne. Ranki daɗe, ina gaisuwa. Na gode sosai, kana lafiya?